mota ta hallaka wanda ya zanen batancin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a Sweden. Idan wannan ne karanku na farko na zuwa wannan channel, ku daure ku danna mana subscribe sannan ku taɓa maka rawa domin kada bidiyon masu amfani irin waɗannan su wuce ku. Ta yadda zarar mun ɗora su za ku same su. Wani ɗan ƙasar Sweden da ya zanen batancin annabi Muhammadu ta hanyar zana abin da ya kira kan manzon Allah akan gangar jikin kare ya mutu a wani hatsarin mota, a cewar kafafen yada labaran ƙasar. Rahotanni dai sun ce Lars Vilks yana tafiya ne a cikin wata motar 'yan sanda mara fenti wacce ta yi magama da wata babbar mota a kusa da garin Markaryd da ke kudancin Sweden. Wasu jami'an 'yan sanda biyu ma sun rasa rayukansu, sannan direban babbar motar ya jikkata. Vilks mai shekara 75 yana ƙarshen kulawar 'yan sanda sakamakon barazanar da ya yi ta fuskanta bayan ya yi zanen batancin. Zanen, wanda aka wallafa a shekarar 2007, ya harzuka musulmai da dama wanda suke ganin duk wani zane da za a yi na fiyayyen halittar sabo ne. Ya yi zanen ne shekara ɗaya bayan da wata jaridar ƙasar Denmark ta wallafa zanen manzon Allah. 'Yan sanda ba su bayyana sunayen waɗanda suka mutu a hatsarin na ranar Lahadi ba, amma budurwar Vilks ta tabbatar da mutuwar tasa ga jaridar Dagens Nyheter. Wata sanarwa daga 'yan sanda ta ce har yanzu ba a san yadda hatsarin ya faru ba, amma dai alamu sun nuna ba wani ne ya kitsa shi ba. Zanen batancin ya jawo tashin hankali har sai da Prime Minister kasar na wancan lokacin Fredrik Reinfeldt ya gana da jakadu 22 na kasashen musulmai a wani kokari ne ya fawa lamarin ruwan sanyi. Jim kaɗan bayan hakan ne kungiyar Al-Qaida da ke Iraki ta sanya tukuicin dala 100,000 ga duk wanda ya kashe shi. A shekarar 2015, Vilks ya halarci wata muhawara kan 'yancin faɗin albarkacin baki inda aka kai harin bindiga a birnin Copenhagen. Ya ce mai yiwuwa shi aka so kashewa a harin, wanda ya sanadin mutuwar wani daraktan fim. Wata na Yunin 2021 ma mai zanen shaguben nan a jarida ɗan ƙasar Denmark Kurt Westergaard, wanda aka fi sanin sa saboda zanen da ya yi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda ya janyo cece-kuce, ya mutu. Ya mutu yana da shekaru 84 bayan ya sha fama da jinya, kamar yadda iyalansa suka shaida wa jaridar Berlingske. Allah da ya kyauta, ya Ubangiji Allah ka ci gaba da kawo mana ƙarshen waɗannan mugayen mutane masu ha'intar annabinmu fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama. Sai anjima.